Kawai daga ganin bankinka ya turo maka sauyin da aka samu akan yadda ake karɓar stamp duty na naira 50 sai ka fara tunanin cewa sabon haraji ne aka fara karɓa, har ma da shekawa da gudu Facebook domin yin posting ka rikitar da kanka ka kuma rikitar da al'umma. To bari in tuna maka abin da ka manci, sannan kuma in karanta maka saƙonka da ka kasa tsayawa ka karanta. Harajin stamp duty fa tun a shekarar 1939 aka san da zamansa a Najeriya. Wannan stamp duty ɗin kuma na naira 50 da ake cirewa kan tura kuɗi daga naira 10,000 zuwa sama ya fara aiki tun kusan shekara ta 2021. Abin da ya canza daga yau abu guda ɗaya ne kacal, kuma shine wancan saƙon yake ƙoƙarin gaya maka. A da wanda aka tura wa kuɗin ne yake biyan naira 50 ɗin ta stamp duty, a yanzu kuma mai aikawa ne zai biya. Don haka ba sabon haraji ba ne, ba kuma wani abu aka ƙara a kai ba, an canza yadda ake biyan shi ne kawai. Sai kuma saƙon ya ƙara da cewa tura kuɗi ƙasa ga naira 10,000 da kuma albashi da tura kuɗi tsakanin asusunka a banki ɗaya ba su shiga cikin tsarin da za a cire wa naira 50 ɗin ba. To me abin ruɗarwa a nan? Kawai don wani ya ruɗe sai ka bari ya ruɗar da kai, ko kuma don wani ya rikice sai ka bari ya rikitar da kai? Mu haɗu da ku anjima domin yi muku bayanin kwattahilla bambancin da ke tsakanin sabon tsari na haraji da kuma tsohon tsari na haraji, ta yadda za ka yi makanka